Masu kallo da sauraron mu Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku masu sauraro a daidai wannan lokaci, inda cikin ikon Allah a yau za mu tattauna da wani babban baƙonmu kuma mawaƙi wanda ya tattaki tun daga jihar Kaduna wato Zaria zuwa nan jihar Kano, inda za mu tattauna tare da shi insha Allahu akan abubuwan da suka shafi harkoki na siyasa da kuma abubuwan da suka shafi wato harkoki na waka. Ni dai sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, masu sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a Kano. Ni ne zan kasance tare da ku, sai kuma babban bakon namu kuma wato guda daga cikin jarumai kuma wanda ya tsunduma cikin harka ta siyasa, ko kuma dai zan so kai sallama da masu sauraro su ji da bakinka ka faɗi sunanka da kuma dai title wato da dai ka faɗa musu din sai ni ma in ƙara ɗaurawa. To masu sauraro muna tare da Aliyu Abubakar wato Ali Boss na Madina, kuma gwamnan waka kuma profesan waka. Amma dai kafin mu kare wannan hira tamu insha Allah zaka ba mu labari a ina aka samu gwamnan waka, ina aka samu profesan waka, ina aka samu Ali Boss. Boss din nan wai na ishu ai ta naushe ne ko kuma boss na zama mai gida ba? Na zama mai gida ne. Yawwa. To ma sauraro insha Allah kamar yadda na faɗa dai sunansa Aliyu Abubakar, ko ce honorable, dan ya kamata a ƙara da honorable. Ya wuce nan excellency. Gwamna ba ya da gwamna na honorable, amma shi ma man of honor ne ai. Gaskiya ne. To excellency kuma honorable. Ali Boss na Madina, sai kai sallama da masu sauraro. To assalamu alaikum al'umman arewa gabaki daya. Yau nake tabbatar muku da cewa kuna tare da bloodline na premier na arewa, wato Ali Boss na Madina. Profesan waka. Ba su yan faɗa ka ba, shikenan ba su yi haka. To ai dole ma sauraro sun san wannan title din, dole ana cewa profesan waka. Gaskiya ne. To Ali Boss, kai tsaye za mu je ga tattaunawar tamu. Ma sauraro za su yi mamaki su ce, na farko ga ka mawaki ga kuma kaɗan siyasa. To ya abin yake, saboda wasu da yawa akan samu mawaka suna dai harkar siyasa amma dai ba sosai ba. Ni prime minister ne a yanzu haka. Prime minister na arewa, northern prime minister ne. Wato premier ne. Saddauna. Ni premier ne, kuma ni ne gwamna na farko a waka. Ka taba ganin wani gwamna a waka? Ka taba ganin gwamnan waka? Ba sai dai sarkin waka ba. To kai gwamnan waka. Ni kuma gwamna ne. In wani sarki ne, Ali kuma gwamnan waka ne. In na ga dama yanzu sai in canza shi a take. Wannan wakan ba riga na yi ta a studio ba, bar ma in bari ka aje a saci. Ali Boss na Madina, za mu so mu ji a matsayinka na mawaki, menene ya ja ra'ayinka ka shiga cikin harkoki na siyasa tsindim a wannan lokaci? Kawai zuwanta ne, an haifan a ciki ne. Kawai na ganna ne a ciki, siyasa ne ta gani na ne tsindim, kuma hakan ya yi tasiri sosai, kuma bana nadama kasancewa na dan siyasa. Abin da ya sa haka, na ga alaman cewa ma siyasa tana da damar canza abubuwa da basu ma ba, ko rashin adalci, ko yanzu kiri akwai abubuwan da basu yi min ba, kuma ni na yi korafi an gyara a gwamnatance da kuma al'umma a Najeriya. Abubuwa da suke tafiya ba daidai ba sai kai korafi, kuma aka gyara, aka zo aka gyara. Kaga kenan siyasa tana da, kasancewa na a siyasa tana da positive impact a cikin al'umma da kuma society misali. To misali, kana tsaka da waƙoƙi kuma aka ji ka tsunduma cikin harkar siyasa, duk da dai ka ce da mahaifanka aka yi da ita. Zuwa yanzu misali akwai inda kake alakanta kanka da nan ne, ko kuma har yanzu dai ana ta shirye-shirye ne kafin zuwa nan gaba a zo a ce ai ga inda nake? Wai jam'iyya kake magana? Ai ita jam'iyya kowa ya riga ya san jam'iyyar da nake, wanda na tsince ni a ciki, amma ba mu san me gobe za ta yi ba. Ni tun da kaga yanzu ba riga na tsaya takara ba wata kujerar da nake nema tukunna yanzu, saboda ina kan wani kadami ne. Idan na gama sai in zo in nema wannan, ko da ni ba lalle ban ma da ra'ayin in nema wani abu, amma na san cewa ba za a banni ba a haka kawai ba tare da an bani wani waje da ya kamata a ce na rike, na kula da al'umma ba, bisa irin yanayin ginin da aka yi min. Da saboda alamu sun nuna irin ginin da ake min da kuma yanayin kafa da ake yi da abubuwan da ake ije min da sauransu, da yanayin yadda na gani, na san kawai ana nufi na da an ije min abu inda zan zo in mulka ni. To misali, za mu so mu ji kai dan jihar Kaduna ne. Ni dan jihar Kaduna ne. Kuma a jihar Kaduna ma a Zaria. Masu sauraro za su so su ji
an jiyo ka da dama a cikin waƙoƙinka kana yabawa mai girma excellency gwamnan jihar Kaduna, wato gwamna ba excellency kwarai da gaske, kwarai da mutumin kirki ne sosai. Yawa, to wataƙila ko akwai abin da yasa kake yaba masa ne? Gaskiya ni abin da yasa nake yaba ma gwamna, saboda ba wai kasancewa ba ina tare da shi ba misali, ko da bana tare da shi, gwamna Uba Sani ya cancanci yabon gwani ya zama dole. In ka kula da irin aikin da yake tukuru a jihar Kaduna, bai zama shi bai ma da lokacin surutu ba, kuma bai kananan maganganu, bai san kananan maganganu, bai ma surutai, shi baya yawan magana sai ta zama dole, saboda kullun shi ya dukufa ne gurin zuwa ya je ya aiki ko ya abin da ya kamata. Su shi gwamnan jihar Kaduna da kake gani, na farko ya bunƙasa harkar noma, kuma sannan kullun da kake gani harkar ilimi, shi ya za a yi ta koma ta yi albarka, kuma ya za a yi kasuwanci ya ci gaba a jihar Kaduna. Aikin shi kenan, shi bai da wani aikin da kuma zaman lafiya. Ba wani fitina kuma a Kaduna mu, ba wani sace-sacen da ake. Kaf jihohin arewa in ka zo ka duba, za ka ga inda ba ake da nabin jihar Kaduna ne. Amma wannan magana da ka faɗa, kusan a arewacin Najeriya jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jiha mafi tarihi na rashin zaman lafiya. To kuma amma gwamna yanzu ya zo, suka shafi harkoki na satan mutane da dai sauran ayyuka na ta'addanci. A da kenan. Zuwa wannan lokaci yana ci gaba da wasu yunkuri ko ni yunkuri. Maganar gaskiya yanzu jihar Kaduna abubuwa sun yi sauki. An samu tsaro sosai a jihar Kaduna, kuma an samu zaman lafiya. Wallahi ka ji na rantse, ni ina barin gidana, duk da ni ina da bindiga, ina barin gidana ta kwana a buɗe, kuma ba wanda ke shiga min gida. Ka gane? Ni ina da bindiga, amma wallahi ka san Allah, gidana yana kwana a buɗe, kuma ɗakin da nake ciki ina bacci a buɗe. Saboda kwanciyar hankali. In ba wallahi ka ji na rantse maka, in ba tsaro zan yi haka a jihar Kaduna? To bari na ce maka ba, dama ai ko ina babu inda zai zama 100% perfect, kuma mutum duk yadda ya yi kokarin shi ba yadda za a yi mutum ya zama 100% ya yi daidai. Kuma dai ina tabbatar maka da gwamna yana kokarin yunkurin shi, kuma kaga yanzu misali, shine gwamna na farko adali wanda na tabbatar. Gwamnonin da suka gabata ni ba zan zagi ko ɗaya ba, domin kowa ina ganin kokarin shi, kuma kowa iya bakin kokarin shi, amma magana gaskiya ba kamar gwamna Uba Sani. Bai taba ci ma jihar Kaduna bashi ba a halin yanzu. A halin babu bashi, tunda ya hau gwamnati ya zo ba kuɗi ba abin nan, haka ya je ya rinka faɗi tashi. Kuma yaron Malam Ahmad Tinubu ne shugaban ƙasar Najeriya, ya manne ma Tinubu ke bashi kuɗin da ake sarrafa abubuwa a jihar Kaduna. Ya faɗi tashi, babu kuɗin idan shi a kuɗin jihar Kaduna. Kuma ka san shi gwamnan jihar Kaduna ba talaka bane tun a farko, yana da kuɗin shi, yayi sanata. Kuɗin da gwamnatin jihar Kaduna take da shi bai sa ido a gurin ba. Amma misali, tun da ka zo batu na da suka shafi sauran siyasa, akan ga alakar shi mai girma excellency gwamna Uba Sani da kuma tsohon mai gidansa Nasir El-Rufai. A baya an taho ana siyasa mai kyau, har ya daga hannunsa ya zama gwamna da dai sauran abubuwa, da zuwa wannan lokaci ake gani kamar an samu wani sabani a tsakaninsu. To bari in gaya maka gaskiyar magana, mutane da suke gani, kaga mutane suna da matsala, mutanen arewa, kuma abubuwan da kuke gani wani sa'in ba gaskiya bane. Amma kuma bari in gaya maka wani abu da baka sani ba, a hakikanin gaskiyar magana. Kaga shi sai a zo mutane su rika cewa wani ya daga wani, wancan ya daga. Yanzu ka gani kamar ni a waka, akwai mutane da yawa shahararru wanda suka ɗaukaka, za a zo a rika cewa ni na daga su, kuma wallahi wasu da gaske ni na taimake su na daga su, wasu kuma ba ni na daga su ba, Allah ne daga su ta sanadiya na. Amma su ma din sun cancanci daga su ne, saboda akwai irin biyayyar da idan mutum yayi ya cancanci a bashi ya daga, a daga hannun shi ma ya tafi. An sallame shi. Ya kamata a sallamai ya tafi, kuma a bashi. Yanzu kai ka zo kamun bauta, kamun ladabi, bari ma yanda kowa masu karamin kowa ma zai fahimci wannan bayanin. Kai yanzu kaddara kai ne sai ka zo ka dauki Alibus a matsayin mai gidanka, ka dauki ni a mai gidanka, kana share min studio, zan aike ka ko ina ka je, ka zama loyal mutum, kaga kana biyan kuɗin abin da zan maka kenan. Ya kamata ka cancancin daga ka ko, kuma sannan sai ka zo kana son in sa M Sharif ya waka da kai, na zo na haɗa ka da M Sharif, kuma ka bani kuɗi ka ɗauka ka bani, ka biya ni kuɗin haɗa ka da M Sharif da ne ba ma kyauta na je na haɗa ka ba, do taimako ne, in ba dan ni ba za ka iya haɗuwa da M Sharif ba ka san shi ba misali. Amma na taimake ka, kuma ka bi ni sau da kafa, ka bauta min, ka gane, ka bauta min sosai, sai na zo nema wannan abin. Dan Allah dan Annabi baka cancancin daga ka ba, in maka abinda duk wani abin da kuga mutum ya samu a duniyar nan ba ya cancanci ya samu ne fa wani lokaci ba. Sai a zo a ce
mutum wai yanzu bari in dawo kan hanyar da maganar da muke in dawo kan ba'asi. Yanzu gaskiyar magana shi Uba Sani ka gane ko yana da kuɗin shi, kuma shi Malam El Rufa'i yayi aiki ne tukuru shi akan cewa ga cewa Malam Uba Sani ya ci zaɓe. To amma maganar gaskiya shine shi Uba Sani ya ɗauki kuɗi ya ba Malam Nasir El Rufa'i. Kakka ɗauka kyauta wai aka yi fito da shi aka yi mai abin da aka yi mai. Kamar yaya ba shi kuɗi na me? A'a, sun da suka yi abin su ba mu wurin, kuma ni ba na shiga maganar manya. Bai dace ba, saboda ina ganin in magana wani abin na rashin da'a. Saboda shi kan shi Malam Nasir El Rufa'i ina kallon shi a matsayin ubana ne. Wato dai na fahimci maganganunka, har yanzu kana so ka ce akwai kyakkyawar alaƙa. A suna mutunci sosai, kuma shi Uba Sani ya bauta mai ko a lokacin da yake nema. Ya bauta wa shi, ya mai daidai abin da ya kamata ya mai. Kuma shi kai bari in gama, akwai ban masu gidan da su ma gyara ajiyunsa suke yi. Kamar ya? Ni yanzu zan iya zuwa in daga ka a waka in sa ka yi suna saboda ka bani kuɗi. Za ka bani wasu kuɗi ne masu nauyi su sa account ɗina. Kuma ka san wani ɗan kasuwa ne, wani gwamnan ɗan kasuwa ne shi. Yana neman yadda za a yi kuɗinsa su hau, su ƙaru a kasuwanci. Yana so ya samu kuɗi ne. Wani mayan kuɗi ne wani, ka sani. Shi yasa zai ɗauko wani ya yi promoting ɗin shi ya ga cewa ya ci zaɓe. Wato ya ɗaga shi. Sannan kuma wani zai ɗauko duk yadda za a yi ya ga cewa ya rufe laifin shi da ya yi, in ya je ya yi laifi da yawa. Ya rufe laifin mai gidan nasa. A'a. Kamar ya? Kaddara ni gwamna ne mai ci a yanzu. Kai kuma 2027 tenuwa ɗina ƙare na shekara 8. Kai kuma zan ɗaura ka. To kai yaro na ne, kana min bauta, kuma kana min duk abin da nake so. Ina maka biyayya. Kuma ni na san ba za ka iya tona min asiri ba. Ka gane ko? Ko mene na san ba za ka tona min asiri ba, kuma in na saci kuɗi ba za ka tona ba. Idan kuma an zo an ce a kama mutum, kai yaro na dai da na gina ka na ɗora ka akan mulki ba za ka kama ni ba. In ka kama ni mutane za su juya ma baya, kamar yadda mutane in kai gaskiya, in ka zo ka faɗa gaskiya mutane su juya ma baya, saboda mutanen ba su san gaskiya. Za su yi yadda suka yi ma Uba Sani, su ta zagin mutumin kirki. Su haka mutane, shi mutumin kirki dama a siyasance ya fi shan wahala, kuma ya fi baƙin jini. Amma me kake so ka fito da shi ne? Ina son in fito ma da gaskiyar magana ne a fili, in fiɗe ma gaskiya. Ka gane? So wani zai iya zuwa ya ɗauko wani ya ɗora shi saboda ya rufe laifin shi, ya rufa masa asiri. Shi kuma kai kuma in iyayenka sun gina ka akan gaskiya, kuma ka san ka zo ka rantse akan haƙƙin al'umma, za ka yi adalci, za ka yi gaskiya, za ka tona, za ka ɓata da ni, saboda ni na yi zalunci, na kuma ban da imani, dama mugu ne ni. Na iya, ka gane? Man dama ni na iya in danna haƙƙin mutane, rusa gidan mutane, ba ruwa na, ba da tausayi, kuma na ci kuɗi na sata. Ka gane, na saci kuɗi a jiha, sai yanzu in ɗora ka a gwamna saboda kai kakka zo ka tona ni. Ka gane ko? Sai in zo in ɗora ka saboda kai kakka zo ka tona ni. In ka zo ba za ka tona ni ba, kuma in ka ce za ka kama ni ko kuma kai min yarfe ko kai min wani abu, duniya ma ta zage ka, saboda za a gani ne faɗi tashi. Kuma bayan wannan ba dan Allah ne ma ba, nama ne dan ka rufa min asiri, kuma sannan na ma karɓi kuɗin kamfen a hannunka. Na karɓi ka miliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi. Ka gane ko? Magana gaskiya kenan. To misali, a matsayinka na makusanci na shi gwamna ko excellency gwamnan jihar Kaduna, wato Uba Sani, kai mawaki ne. Idan muka ƙara dawowa batun da ya shafi harkoki na mawaka, wataƙila ban sani ba wani tunani kake da shi wanda za a taimaki mawaka masu tasowa a jihar Kaduna? A matsayinka na makusancin gwamna, akwai wani shiri da gwamnatin jihar Kaduna take yi domin ta taimaka wa mawaka masu tasowa? Tsakani da Allah akwai a baya, amma an yi ta ƙananan maganganu ana cece kuce. Akwai ran da muka yi proposal za a bamu miliyan 100 mu zo mu gina masana'anta, mu zama productive. Economic system na Najeriya da ƙara ƙarfi ta sanadiyar jihar Kaduna, mu samu fitattun mawaka kamar yadda su Davido suke da hannun su Davido su iya taimaka wa gwamnati. Suna da kuɗi, kuma sun ɗaukakan da mun so mu kawo irin wannan. Muna da wannan strategy ɗin da system ɗin, dukkan mu mun yi boko, kuma mun san waƙan nan yadda take, har mun kai matakin shehinnai. Ni ba Bilio ya haɗa da kai ba, ka san Bilio shehi ne a waƙa. Yau da gwamnatin jihar Kaduna za ta ba Bilio miliyan 200, za a sha mamaki irin ginin da zai yi.
economist ne shi ma, kuma ya iya managing resources. To da a ce mu da muka yi proposal ɗinmu na miliyan 100 da ni da yaro mai gwamnatin jihar Kaduna Mansur Uwan Mansur Ubasani muka zo muka yi proposal ɗinmu za a zo a yi mana approving, yan hassada suka je suka yi ta gwamna ƙananun maganganu, ai wa'annan yara ne, in gwamnati ta ba su miliyan 100 za su je su bata, za su yi kaza ba a san albarkar da Allah ya mana ba, kuma an ki gwada ba a san baiwar da Allah ya mana ba. Da a ce an ba mu miliyan 100 nan Allah zai iya samu abin albarka. Aka yi mana ƙananun maganganu, aka hana mu, gwamna ya hana mu kuɗi, kuma shi mu muna mai addu'a. Kun je da yanda watakila a rubuce kun kai jadawali, mun kai komai, ba abin da muka yi, bakin ciki ne kawai. A zargin ku kenan? Ba zargi bane, ni ka san bana tsoron kowa a Najeriya, gaskiya nake gaya ma. Bakin ciki ce munafukai suka je suka hada mu da ubanmu gwamna, suka ce mai kada a bamu, kuma mu ba a san albarkar da Allah ya mana ba. Muna zuwa kuma mu gwamna addu'a Allah ya bashi kuɗi da yawa, mu albarkar shi ne, mu hasken fadan gwamnatin shi ne. Mu muna mai roƙon Allah ya sa Tinubu ya rika bashi kuɗi ya gyara jihar Kaduna. Shi din ya kai proposal din shi tiriliyan 1, tiriliyan 3. Tinubu na bashi, Asuwaji na bashi, Bola shugaban kasa da mu ma ya kamata guntun biskit din nan namu miliyan 100 mu zo mu taimaka ma matasa mu samu zana'antu, abubuwa su faɗi. Muna yayin niyya, mutumin nan yana da farin zuciya. Amma misali sun zo sun yi bakin ciki, sun hana maman mu tana son mu, maman jihar Kaduna tana son mu. Misali ko da yaushe kamar yadda ka faɗa cewar kun ɗauko wata gabara na kun tsara komai. Misali shi ko da yaushe irin wannan abin, misali a kungiyance kuka shirya za ku yi wannan abin ne, ko kuma a yaya kuka shirya? Sosai a kungiyance, dan kuna da kungiya ta irin wannan. Ai na gaya maka har M Sharif yayi joinin da mu, daga baya abin shi ma ya zo ya bata mai irin kananan maganganun da aka yi da mu. Mun tattaro mawakan jihar Kaduna manya, kowa haddasa Baba Ado, duka mun haɗu mun zanna mun yi magana, mun yi mitin a shekara ta 2024. Wai abin nufi kuna da dai kungiya mai zaman kanta yanzu ta wannan. No, sai da muka bude ta ma hada ta aka yi Northern Entertainment Group of Africa, ba karfi ba resources, ta ya za a yi managing din production da wasu abubuwa. Yara nawa zamu iya daga, ni ina da kuɗin ne, ni da Mansur Ubasani mu ne jagorori, muka dauko mawaka irin su M Sharif za su rika daga mutane da sauransu wanda sun san system, kuma they are all productive. Muka kawo yanda za a samu strategy da ci gaba. Bakin ciki irin na dan arewa da abin da Lagos ne, wallahi da yanzu an mana su da video, iyayensu haka suka yi musu. To amma misali iyayensu duka akwai gwamnoni, akwai yan siyasa manya sun taimake su, an ba su miliyoyin kuɗi sun tafi. Wata kila an kalli wannan abin ne musamman ta bangaren addini. Mu bayan Allah baka ji gajan lafiya, ni ina promoting culture, ina emphasizing ai promoting din culture sosai. Mu ni da muka zo nan ban yi sallah tana wuce mu. Mu mun san sallah, mun san daga inda muka fito, ba kuma ma ba ta tarbiya. Mutane kallon da suke masa daban, matsalar kenan, kuma fahimtar da kuka yi. Kuma da a ce su gwamnatin sun ba, sai a kira mu a bamu guidelines, a kuma guiding din mu. Ai mu ma muna da iyaye, kuma muna da, ana ce mana bari mu bari, muna obeying, kuma mun san me discipline. Mun in aka ce mana zauna, waɗanda suka isa da mu suka ce mana zauna anan kakka tashi sai karfe 1 dare, ba za mu tashi anan ba. Sai mun, akwai wanda yanzu a jihar Kaduna mutum ɗaya cak zai iya zuwa ya ce mun alalan da ka zauna a kujerar nan kakka tashi sai gobe, kuma zan zauna barin tashi ba. To misali Alibo, sun da dai gashi wannan tsarin da kuka zo ya samu tasgaro. Zuwa wannan lokaci a matsayin ku na matasa masu basira, na basira ta waka da kuma abubuwa da suka shafi siyasa, shin akwai wani sabon tsari da kuke gani ya kamata ku ƙara bujiro da shi domin wataƙila ku ƙara miƙa shi ga shi mai girma gwamna excellency Ubasani? To aini a ƙara duba lamarin nan. An sare mun gwiwa ne, ni ne kadai, ni a cikin matasa, ni yanzu zan tashi in je in ga ciyaman na local government guda, zan ga ciyaman Jamilu Jaga na Zaria kai tsaye, zan je in ganshi, in je da proposal ina miliyan 2, zan dan yi show a cikin makaranta, ɗalibai su ji daɗi da sauransu. Miliyan 2 miliyan 3 dan kira abokaina manyan mawaka irin su M Sharif da sauransu, su Fofotu, su Auta Waziri, su zo mu dan kakkaca a dan ji daɗi a cikin ABU, ɗalibai su ji daɗi, a dan yi refreshing kwakwalwa, karatu a fahimci komi, a ji daɗi da sauransu, a kuma yi campaign da sauransu. Wallahi miliyan 2 nan ba za ta fito ba, sai a ce za a ban kuma shiru, kuma ko kuma ba abin da yake fitowa, ba abin da ni yanzu sai in ce ma ban da miliyan 1 ma wataran a account ina, in ba dan ina sana baga jallabiyoyi ma nake sayarwa, sana'a na kama fa, na san gwamna ko mota ta hawa wata ran gagara na take, ban da kuɗin mai. To ma misali
da irin waɗannan maganganu da kake na cewar kana da kyakkyawar alaka da shi mai girma excellency a matsayinka na ɗan siyasa yanzu waɗanne irin hanyoyi kake gani ya kamata yanzu ka bi domin ganin cewar an gyara irin waɗannan matsaloli? To gaskiya Allah ya sa dai a rika sakin mu na ƙasar sa zo kuma waɗanda a rika duba masu ilimi, sai dai su rika zuwa suna jin maganar jahilai da kuma fadawan su waɗanda ba su san a ƙara da su, suna zuwa suna ɓata mutane, suna zuwa suna caccaka, suna bata mutum, wancan yaron kaza kaza, kuma ya fi su ilimi, turancin da zai barasi ba, kuma abin da zai fito da shi wanda za a samu ci gaba a jiha da ƙasa ma baki daya ba su da wannan potentials din, amma suna jan haushin mu da muke da iyayen mu sun samu a makaranta, an gina mu, an kuma bamu abin da ya dace a bamu. To misali idan muka ajiye batun da ya shafi harka ta siyasa ta waƙoƙi kamar yadda ka faɗa yanzu, mu dawo batun da ya shafi ci gaba da ayyuka na siyasa na shi excellency gwamnan jihar Kaduna Uba Sani. Kaduna tana ɗaya daga cikin jiha da ake alfahari da ita cewar Allah ya bata tarin matasa da kuma abubuwa na arziki da ke tare a jihar Kaduna. Akwai tarin matasa a jihar Kaduna irin ka. Shin wani irin shiri ko wani irin abu gwamnatin Kaduna, gwamnatin shi mai girma excellency wallahi kaga Uba Sani yake yi wa matasa gaskiya inganta rayuwarsu? Uba Sani na son ci gaban matasa, ba ma kaman kaga wannan dan nashi Mansur Uba Sani, wallahi tallahi gwamna yana bala'in cin arzikin dan nan bai sani ba. Kamar ya? Ai wallahi akwai abubuwa da yawa da muke yi saboda yaran nan, muke promoting din gwamna, saboda shi gwamna ubanmu ne yanzu, ko mun ki ko mun so ba yadda zamu. Wato na fahimce ka dai, yaran nan kuma yana son kirki sosai, bawan Allah ne, kuma yana yin abubuwan da mutane zai girmama, yana girmama al'umma na taimakon mutane, very humble human being, very loyal, kuma wallahi yana son ci gaban matasa. Yaran nan da za a bashi resources, da za a bashi dama, idan jin daɗi zai ji daɗi, amma wallahi zai taimaki al'umma. Zamu kaga mu duk in aka ba mu resources zamu ji daɗi, amma wallahi zamu yi aiki kuma zamu sa kuɗi inda suka dace. Amma mu ɗan hutu ne, muna hutawa mu kuma muna aiki haka wallahi mu muka tafi ma mu ki bacci mu ta aiki 24 hours muna aiki, sannan mu je in mun gama mu tafi hutu, kuma in muka tafi hutu ba za a same mu ba sai mun dawo, ka gane? Amma muna aiki, in mu ka gane muna da alƙibla ne, in muka sa gabas inda muka dosa nan muke, in muka gama kuma mun tsaya sai mu huta. Lokacin hutu daban, lokacin aiki daban. To Alibos na Madina, idan muka dawo dai batun da ya shafi waƙoƙi, ka yi wa excellency gwamnan Uba Sani waƙoƙi da yawa waɗanda suke wato kwarzanta shi, suke nuna irin kuma ni ba don kuɗi nake yi ba. Ka fahimci duk waƙar da na ma gwamna, kuma na mutum yi sabuwar waƙa ma na Asuwaju da Uba Sani shugaban ƙasa, dattijo babban tsohon mu, dodon Najeriya gaba ɗaya. To in da tambayar tawa, magana da nake so zan yi shine a cikin waƙoƙinka da kai, ka yi ma gwamna Uba Sani waƙoƙi da yawa waɗanda suke yabansa da sauran abubuwa. Shin muna so ka gaya mana a cikin waɗannan waƙoƙi da kai masa, ka gaya mana kalolin waƙoƙin da kai, sannan kuma ka ɗan rera mana wasu domin masu kallon mu da masu sauraron mu su ji wani irin baituka kai amfani da su wajen rera masa wannan waƙa. Uba Sani farin gwamna ya ce mana 2027 mu dangwala wa Tinubu shugaban ƙasa, Tinubu kai wannan haka sai dai ta fito zaka ji ta alaji. Gwamnati kafin Allah ita ce sabuwar waƙar da kai wa shugaban ƙasa da kuma shi da gwamnan jihar Kaduna, kuma na zo na ce Abba gida a Kano, shi ma ya ce ai Tinubu. Abba gida Abba gida Kano. Wato dai na fahimci na Madina shi mawaƙin ko ina da ina ne. Mana Abba gida sai ya sha wallahi. Abba Kano kawai malam. Kano sai Abba gida mutum ne shi ma. Ina gaya ma mutumin kirki. To misali sauran waƙoƙin da ka yi wa shi mai girma gwamna Uba Sani, masu sauraro za su so da masu kallon mu su ji waɗanne irin waƙoƙi kai wanda ka yi wa Uba Sani. Uba Sani gwamnan Kaduna, Uba Sani gwamnan Kaduna, Uba Sani mai girma gwamnan Kaduna, Kanawa ku zo Kaduna, za ku san Madina ce Kaduna. Uba Sani gwamnan, yau kuma gana a Kano, kuma na ce Kanawa ku zo Kaduna ku gani, ku ga yadda gwamna ya aiki, kuma ban raina gwamnan ku, wallahi gwamnan ku ya aiki. To na Madina wani aikin ai sai gwamna, profesan waka, ga gwamnan waka ga kuma gwamnan Kaduna, shikenan. Wato excellency ga kuma gwamnan jiha, ga kuma gwamnan wane, gwamnan mene gwamnan waka, wuta ta mutu. Wani aikin ai sai gwamna. Kai kana tunanin kowane mawaki ne zai zo yi wannan zancen da na yi? Kai kana ganin kowane mawaki ne zai san me wannan da na gaya? Sun san economic, ba su da micro economics, ba su da macro,
ba su da micro, ba su san me analysis ba su san data ɗin da nake calculating ba su san statistics ɗin da nake lissafa ma jiha ba su san ci gaba da muke da revenue ɗin da nake tunanin jihar Kaduna ta iya generating ba tare da an matsa talakawa ba su san irin shawarwarin da zan iya ba gwamnati ba su san me muka samu a ABU Zaria na Bautu. Ni a ABU Jami'ar ABU Zaria ba kuma har gobe ina karatu ni ban daina ba na Bautu kuma na kai shekara nawa fiye da shekara 6 ina jami'ar Ahmadu Bello. Wannan ID card ɗina ne kaga. Har yanzu ɗalibi ne har gobe. Ahmadu Bello. Ai ɗalibi ne ni nake ga ma har in tafi. Ni ai ba zan daina karatu ba. Professor aka ce maka shehi a waka kuma ka san waye shehi a jihar Kano ba Bilio bane? Shine kap ni ban san wani professor ba a Kano in ba Bilio ba. Kuma kaga shi ya kawo ni gurin ka. Ba haka akai ba? A jihar Kano muna da mawaka da dama. To amma shine lamba ɗaya. Bilio ko an ki ko an so dattijo ne kowa yaron shi ne na mai da kowa karkashin shi ni da na shigo yanzu. Wallahi lamba ɗaya ne shi. Kamar yadda in ka je Kaduna duk buwayen mutum ya gama abin shi kawai ni ne dan astaghfirullah bari in daina ganin kai na Madina. A dai batun da ya shafi harkoki na siyasa. Har yanzu jihar Kaduna ana ganin kamar gwamna Ubasani akwai ayyuka da shi tsohon mai gidansa ya bari ko ya faro amma ake ganin kamar har yanzu shi Ubasani bai ci gaba da su ba. Ubasani ya zo ba kuɗi, wai ka taɓa ganin an yi aiki ba kuɗi? Ka taɓa ba ko sisi a cikin account ɗin gwamnatin jihar Kaduna. Kai fa kace yana zuwa wajen shi mai girma excellency shugaban. To ai Tinubu wallahi ya bashi kuɗaɗe masu yawa. Ya zo yi wa gwamnatin jihar Kaduna. Ka san taki nawa aka ba? Ka san taki nawa aka ba? Ai kowa akwai irin productivity din shi da kuma irin ilimin da yake da shi da kuma irin abin da ya iya. Kowane tsuntsu kowa akwai course din da ya karanta. Kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Kuma kowa akwai irin productivity din shi. Kuma kowa akwai irin nasibin shi da basirar shi. Kowa akwai irin kiwon da ya fi an san shi. Kila ni in na kiwon shanu suna girma su albarka. Kai kuma kila in kai kiwon raƙumi suna haifan ƴaƴa da yawa kuma su taimaka ma mutane ma kila. Ka gane? Shi Ubasani akwai abin da ya fi ƴan Rufa'i iyawa kuma har duniya ta nade ya riga fi shi iya wannan. Akwai kuma shi abin da ƴan Rufa'i ya iya abin nan gwamna ba zai iya ba. Misali. Kowanne dai kana so ka ce akwai fannin da ya kowa akwai abin da ya fi iya kuma sai an jira haka zantan take. Ni yanzu ba gwamna bane wani kuma sarki ne kuma ba yadda na iya sarkin ne sai na bi shi sarkin waka ne. Yanzu in na zo gaban Naziru na san shi sarki ne. Kuma na yadda amma shi ma ya san ni gwamna ne shi Nazirin kuma irin furadar da zan zo a ciki ya san ni gwamna ne ko da ba tawa bace wallahi da kuma irin idan na fito yadda mutane za su yi min ya san wannan kai wannan yaron gwamna ne mana Ali Boss na Madina mu dai ƙara dawowa batun da ya shafi batu na yadda za a farfado da ƙananan mawaka Allah ya baka basira ta waka kuma waƙoƙi iri-iri kana yin waƙoƙin da suka shafi rapping wato ya ake kiransa da Hausa ne wato harkokin dai da suka shafi na harkoki na rapping da kuma waƙoƙi na soyayya duka ga ka a cikin su duka gani akwai ƙananan mawaka da suke tasowa a jihar Kaduna da ma arewacin Najeriya shin ko da yaushe irin waɗannan ƙananan mawaka matasa suka rasa wanda za su zama musu madubi ko kuma wanda za su dinga nuna musu za su jagorance su taimaka musu a matsayinka na wanda yanzu kai ka riga tauraruwa ka ta fara haskawa waɗanne irin tunani da ƙoƙari kake wajen ganin cewar irin waɗannan mawaƙa an kawo musu gudunmawa an taimake su tunani da kake zuwa da shi wanda za a haɗa kai a haɗa ƙarfe da ƙarfe haɗa ƙarfi da ƙarfe a taimakawa irin waɗannan mawaƙa a yankin arewacin Najeriya ma gaba ɗaya ba wai iya jihar Kaduna ko jihar Kano ba me kace tunani watakila a matsayinka na mawaƙi da ka sha gwagwarmaya na fa sha gwagwarmaya yawwa dan ni har rataye da an yi to ratayewa wallahi kamar ya ido na ta yi jajawar an caka min abu ga mabudin ƙara gani ba ma amma kar nake kallon kowa yanzu duka dai wani abu duk gwagwarmaya an tare na a hanya yan kwaltazam sun tare ni na zo zan yi taking over na a 2023 na wahala a 2022 na wahala a 2021 2022 na sha baka azaba an min defamation of character an min ba abin da ban gani ba na ci baka an kuma dauke ni an sace ni an je an bani bakan wahala an rataye ni na ki mutu ni ne fa kadai wanda aka wallahi ya ki mutuwa wallahi ya ki ni ne fa nake jin magana sama ana cewa an rataye ni fa wallahi yana numfashi ya ki mutuwa yara ne
'yan iska mana ɓata gari an turo su. To duka dai. Dukkan ni celebrity ne zan zama babban mutum. Saboda gwamna zai sanni kuma gashi ya sanni ba yadda aka iya. Misali na Madina, har yanzu ne na ƙara da maka da tambayar da ne maka. A matsayinka na mawaki, ka san irin gwagwarmaya, gashi yanzu kana ba mu labarin irin wahala da sauran ƙalubale da ka fuskanta. Irin mawaka irin ka masu tasowa, su ma za su iya fuskanta irin wannan matsala. Shin wani tunani kake da shi wanda wataƙila za ka yi ko za ka ba wa irin waɗannan matasa shawara na yadda za su yi su taimaki kansu kuma su ma su samu ɗaukaka kamar kai? Su mawaka masu maganar gaskiya, kun ga ya mawaka da kuke tasowa, kun ga yaran da kuke kallo suna samun wani kuɗi, suna wani waye suna tashi sama, wallahi hanyar da suke bi in kuka sani ba za ku bi ba ta da kyau. Ci gaban mai haƙar hijiya suke yi. Kaga yaro ya tafi ya zo ya cin mana, ya yi shortcut ko ka gan shi ya wuce gaban mu ma ya wuce. Ba hanya na gaskiya suke. Mu gini muka yi, muka bautu, muka daku, muka gina tarbiyya, muka bi hanya strategy. Shi yasa kaga da na zo ban baka kyautar mota ba. Ban sa ta kuɗi ba, ban yi harka banza ba, ban sha jini ba, ban yi wancan ba. Kar ku bi, ku bari ku jira lokacin ku bi a hankali, da abin da zai zo muku zai zo. Ko ana so ko ba a so. Kar ku yi ci gaban mai haƙar rijiya. Shawarar da zan iya baku kenan. Kuma ku lallaba, ku ci gaba da creativity, kuna yin aiki mai kyau, wataran za ta biya hustle din, wataran za ku kai. To ma sauraro, kada ku manta muna tattaunawa ne na tsawon awa guda tare da Aliyu Abubakar, wato Alibos na Madina, kuma gwamnan waka, inda muke tattaunawa da shi kan batutuwa da yawa, kama daga siyasa, harkar waƙoƙi, ƙalubale da kuma irin ayyukan da shi mai girma excellency gwamnan jihar Kaduna Uba Sani yake yi. Allah sai ban miliyan 100 mu. Ni dai sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Ma sauraro, ni ne nake jagoranta wannan hira, wanda kuma ma sauraron mu da kallon mu kuna kallon yadda wannan tattaunawa ta mu take gudana da ni da profesan waka na Madina. Gaskiya ne. Ni amana ta kai ma Bili'o shehi ba. Ai shi shehi ne. Alibos, idan muka ƙara dawowa batun da ya shafi harka ta gwamnatin jihar Kaduna, har yanzu kusan za a iya cewa ana ta fama cewar tattalin arziki yanzu ya taɓarɓare a Najeriya ma gaba ɗaya. Kuma jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin da ake mata kallon Allah ya albarkace ta da yawan jama'a. Sosai, amma an sata kuɗi. An yi sata wallahi. Sosai. Dai Allah ya saka. Kawai ana ma rufe wani abin ne. Saboda ka a ce an yi butulci da yawa. To za mu so mu ji watakila wani irin yunkuri ko wani irin ayyuka na ci gaba shi excellency gwamna Uba Sani yake yi wa al'ummar jihar Kaduna, wanda za ka iya lissafa mana yayi kaza wanda masu sauraro za su ji kuma su gamsu cewar tabbas in za mu kwana san mu ko 24 hours yayi abin da za mu iya dangwala masa a shekara to za mu kwana. Ai duk wanda in aka ki dangwala ma Uba Sani ma sai an yi nadama wallahi, an ci zai wanda zai zo muku ne in ba ku dangwala ma Uba Sani ba. Uba Sani da yake sako-sako yake lallaba ja, bai takura ma kowa ba, bai hana a taɓa ba, yayi kaza. Uba Sani da yake san mutane, Uba Sani da yake kai ka san yadda ya taimaka ma 'yan makaranta, ayyukansa zaka shine nake lissafa maka. Uba Sani da ya taimaka ma 'yan makaranta, mutumin kirki ne, baya kuma kabilanci. Kirista da anni nashi ne. Kai shi a rayuwar duniyar nan ko me zaka zama, ka zama mai kyau kawai. Ko kai kirista ne mai kyau, in kai mai kyau ne zamu yi rayuwa da kai. In kai dan Tijjaniya ne ka zo mana a mai kyau, mai hali mai kyau. In kai dan Izala ne ka zo mana a mai hali mai kyau. In kai dan Shi'a ne ka zo mana a mai hali mai kyau. In ka zo ko me kai, in ba ma ka sallah ka zo, ka gane ko? Wato dai duk abin da ya haɗa ka mai kyau, kai ba zan mutumin kirki kawai. Zaka yi kyakkyawa, zai yi kyakkyawan mu'amala da kai. Amma ka zo kai mutumin kirki ne. Ba ma san mutumin banza mu. Gaskiya ba ma san mutumin banza. Ka gane ko? So muna duba irin yanayin ci gaban da ya kamata a kawo ma jihar Kaduna, kuma kullum mun dukufa a wurin tunanin abin da ya damu jihar Kaduna. Ba ma magana ai, me yi bai faɗi. Bar aka ga gwamna kullum a rediyo yana ƙarya ne wallahi. Wuce nan, ka gane ai, ba ka taɓa ganin an je wato baya magana, sai dai kai ka taɓa ganin surutu yayi a wurin shi. Ai shi mai aiki bai surutu wallahi, sai ran da aka rasa irin su Uba Sani a jihar Kaduna za a san an yi rashi, za a san kai wallahi gwamna ya tafi. To kana lissafa mana irin ayyukan da yi. Na rantsi ma da Allah, gwamna Uba Sani ya na bala'in so ya ga, ka san jihar Kaduna yanzu haka in ka je kowane gida za ga akwai bola da ake kwashe masa. In ga zubar da shara
a kofar gidanka za a kwashe ga hoton Obasanjo nan kuma su turo da motoci ana kwashe bola ga transport free ka san ko da yaushe bayan nan ma ana kallon abin da suka shafi Obasanjo manyan ayyuka da ga zai reform bunƙasa tattalin arzikin jihar sosai kama daga manyan tituna ana yana gyara lissafa su kama daga irin samar da abubuwa ba na a taba gwamnan da ke rayuwa. aiki da Obasanjo ke ba wanda Allah ya tsaya mai a cikin ladafin Allah da fatayin Allah ba tare da ya ci bashi ba kuma yake aiki kamar Obasanjo. Ba a taba samun irin wannan gwamnan ba a jihar Kaduna. Gwamna wanda ya zo Allah ya tsaya mai kawai, Allah ya mai ladafi ya mai fatahi yake aiki kamar Obasanjo. Obasanjo ne fa yake, bari in ga ma abin da Obasanjo ke yi. Gwamna babanmu ka san saboda a siyasance ne ni ban iya faɗan sunan ma kai tsaye haka yadda muke ta faɗa. Gwamna ya zo kai abubuwan suna da yawa, har titin jirgin ƙasa aka yi mana, aka siya kasuwa, aka ba talakawa suka yi rayuwa, baya favorin ɗin wai masu kuɗi ka zo ka ba Obasanjo cin hanci, waye kai a ƙasar nan? Ba a ba shi cin hanci wallahi, kuma in ka saci kuɗin gwamnati ya kun ɓata. 5,000 in ka sata ya kun ɓata. Kwanan nan aka jiyo shugaban ƙasa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana gargaɗin gwamnoni cewar ayyukan gadoji da gwamnoni suke yi yayi yawa. Me zai hana su koma sauya wasu tunani da za su rinka yi wa mutane ayyuka? To ai shi always he is productive ne, yana kullun tunani. Yau ya tafi can, an tafi China, an tafi can, bai zama kawo abubuwan ci gaba. In ya zauna ina za a je a nemo muku abinci. Yanzu kai kuna da mama a gida ko in kuna da baba a gida, ku yara ƙanana ne ba ku iya zuwa ku nemo kuɗi ko abin nan, ba ka tunanin babanku shi ke fita kullum zai zauna? Wani baban ma sai yayi tafiye-tafiye sai sati ba a gan shi ba, dan dai gidan shi ta zauna kalau, kuma ka a zauna da yunwa saboda a rufe asiri a yi ma gidan sutura. A gane ko? To gwamnan Kaduna yana tashi ya tafi duk yawon da kaga wallahi nemo ci zufa yadda za a yi aiki. Mun ne mutum da bukulas makin mun ne masu waje. To Alibos na Madina akwai batun da ya shafi mukarrabai na gwamnati. Akan jiyo da yawa daga cikin 'yan siyasa a jihar Kaduna suna sukar musamman 'yan jihar Kaduna mukarraban gwamna Obasanjo cewar ba sa yin abubuwan da ya kamata, musamman wasu irin abubuwa dai da zaka ga masu mukamai na siyasa suna yi domin su yi walwala, 'yan siyasa su yi walwala, 'yan al'umma na gari su yi walwala, irin kyauta da sauran abubuwa, empowerment da sauran abubuwa. Ana ganin kamar mukarraban gwamnatin jihar Kaduna ba a fiye jiyo su suna irin waye ce haka? Ka san taki nawa aka raba? Ka san tarakta nawa gwamna ya raba? Inna lillahi. Mutane 'yan adawa ba sa jin tsoron Allah wallahi. Su kuma mai gaskiya suke bata, matsalar sa ma kenan. To kuma saboda sun faɗi gaskiya sai a ce. Kuma bari ka jima, gwamnan jihar Kaduna ni ma ina son in ƙara roƙon shi wannan abin. Ya reform na ma'aikatan gwamnati, kuma yayi na ticoci, malaman makaranta. Ka san reform yana strengthening system. The civil servants. Adadin yawan shekarun ma'aikata. No, adadin yawan shekarun ma'aikata a aiki. Wanda za su yi ritaya a shekara 30 wato sai su yi a shekara 35 ko shekara 40 misali. Saboda yanzu bari ma misali, professor ne misali, na zama sai lokacin da na zama professor farfara sun fito, na zama professor, zan da na zama professor kuma wani lokacin ai kwanan aiki na lokacin da na kware a aikin na zama dodo, wanda idan na zo na aikin sai an jira na yi shekaru 30 ina aiki kuma na samu experience, sai a ce rubuta ritaya, a ƙara tsawaita musu shekarun yin ritaya. In yi wannan shi ma na bashi wani abu ne, gwamna mai gida ne, in yi wannan zai yi sosai. Wato kamar yadda aka yi a jihar Kano a ƙara tsawon shekaru 6 kuke so, kamar haka? Oke, abba ya yi anan? Na gaya ma gwamnan baba abba gida mutumin kirki ne ba. Ya yi anan gurin? A nan jihar Kaduna, shi yasa jihar Kano take ta bunƙasa amma ba ta fi Kaduna ba, ƙarya ne. Ka gane ko? Kano ba ta fi Kaduna ba, amma ka gani ya kamata gwamna ya yi wannan abu ne mai kyau. Gwamna ya yi wannan abun. Ya kamata gwamna ya yi wannan mana. To misali a Kaduna kuma yana da power da zai, sai dai in bai su ba. Har yanzu dai akan batun da ya shafi mukarraban gwamnatin jihar Kaduna, har yanzu baka bani amsar nan ba. Me mukarrabai? Ana magana cewar misali kama daga 'yan majalisu, sanatoci, 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar tarayya, sanatoci, kwamishinoni da sauran masu ruwa da tsaki a gwamnatin jihar Kaduna. Ana ganin kamar ba sa yin abubuwan da ya kamata. Dama ai akwai 'yan iska. Ina ga akwai 'yan iska sosai. Wallahi wanda suke bata gwamna.
akwai laifin da ba gwamna ya ba wallahi suke jami'ai. Akwai ƴan iska sosai faɗi ƙari ni na sani ai gwamnatin ba duka bane kilin. Wayanda akwai dai kenan na fahimce ka. Ni ba na tsoro in mutum ya ga ban ga mai daidai ba zai kama ni ban tsoron kowa wallahi na fi mutum tafiya. Akwai ƴan iska sosai wanda suke jama gwamna magana ma. Su suke jama magana yaran shi. Akwai yaran gwamna da suke jama gwamna magana ƴan siyasa. Su ga su nan akwai su a Zaria na gansu akwai su a Kaduna duka ga su nan a jiha ko ta ko ina akwai amma suke jami'ai zagi wasu ƴan iskan ma suna local government. Kamar ya suke jami'ai zagi ya ba za su jami'ai zagi ba suna da cinye mutane suna danna haƙƙin talaka ba sa yin abin da ya kamata. To kuma shi talaka bai san wani talakan shi gwamna zai tunanin ya danne. To amma misali wasu na makusantan gwamnan ba za ku iya bashi shawara ko ku ce ya sa ido ba abin da yake faruwa ba. Mana ai wani abin ai shi za a nuna mai daidai ne. Kuma kaga zaka ma mutum uzuri 23 local government ba wasa ba ko ina kuma ana kawo mai report kuma yana zuwa ya duba wasu abubuwan ga aiki ga ba kuɗi an yi sata ga matsaloli da suka babbarke ga yage a ni ban sani ba ni ban ce kowa ya sata ba kuɗi kawai ba kuɗi a wurin ga wurin da aka barci ga inda aka yayyaga da yawa ga aikin da ya ɗauko kuma na basirar da Allah ya bashi da fikira yake son yayi baya bacci ba baccin awa 3 yake wataran baya baccin awa 2 yake yana tunanin ya za a yi Kaduna ta kyau ka tausaya mai. Mu dawo batun da ya shafi harkoki bangaren lafiya. Har yanzu ban ji ka ce komai ba bangaren samar da ruwan sha da kuma bangaren taimakawa manoma harkar noma. Gaskiya harkar noma ita ce karshe ma Kaduna ka arewa ba inda aka raban taki kamar jihar Kaduna. Ta yaya aka yi ka san haka? Ya ba zan sani ba ina kallo abin da aka shigo da shi. Ka san na sauran jihohi? Ai mu muna kallon kowa mun san gidan kowa mun san me aka yi. Jihar Kaduna tana ɗaya daga ciki ban ce maka wani jihar basi ba ko kokarin su saboda akwai gwamnoni mutanen kirki su ma irin gwamna. Akwai mutane da yawa da suka zo suka yi sun yi rabo sai sun yi rabon taki lokacin mu bai kare ba yanzu. Batun lafiya fa lokacin bai kare ba. Batun lafiya ana iya bakin kokari amma akwai malaman likitoci jami'ai wanda ya kamata gwamna ya sa ido a wurin wanda gwamna yana ba su abin da yake kuma ka san wasu asibitocin ba karkashin jihar Kaduna take ba suna under federal ne yanzu kamar ABU shika ni ma ina da korafi da yawa a wurin wanda ba dan ni dan siyasa bane ban isa in yi maganar nan ba na gaya maka akwai matsaloli da yawa. To amma misali a matsayin ku na waɗanda kuke tare da shi mai girma excellency gwamnan Kaduna. Ai wani abun wallahi sai dai kalla shi ma bai zai iya yin komai ba. Astagfir labarai na fawa shi ba mai gida ne in yace ne in yace ba shiga ba fita a Kaduna ta zauna. Amma akwai abin da shi ma kawai yafi karfin shi sai ya ere ban mu Allah wallahi wani gyaran sai dai Allah. Amma wani aikin fa sai gwamna. Wani kuma ciyaman ne zai ko gwamna ba zai iya ba sai ciyaman. To a ƙarshe kowa akwai separation of powers kowa akwai abin kuma ni babban matsalar da ake samu kuma sai a dauka a tattara a daura kan gwamna me yasa to ba shine lamba 1 ba to dan kana lamba shi abin da girma kayan mu kanmu yana mana nauyi ni kai na yanzu kaga ka sa kai na ya zabi kin a ƙarshe Alibas na Madina menene sakonka ga al'ummar jihar Kaduna? Sako na mutanen jihar Kaduna wallahi in suka bari Obasani ya sabuce za su yaba ma a zaɓi wallahi. Ko suna da wani zaɓin? Wallahi tallahi sai sun yaba ma aya zaƙi kuma za a faɗa a rubuta a ajiye ni na gaya ba baki ne ma jihar Kaduna ba in na faɗa haka. Kai muna da lissafi ba kuma mun san men of authority mun san men of power mun san kuma men waɗanda dai are there to manifest wanda in suka abin da ya dace. Mana ya kamata a yi mana time up wannan zancen a dakatar da shi abu. Obasani kawai mutum ne tunda da ce ma mutum ne ni baya bani kuɗi. Amma na gaya ma gaskiya gwamna bai ban kuɗi amma na gaya ma kawai ya cancanta wanda ya cancanta ya cancanta gwani ya zama dole ko ni ba na yawan kowa kuma ban tsoron kowa kuma ban son kowa ina gaya ma gaskiya ne in na ce ma ayi mutum kawai Obasani ku yi shi a Kaduna in kuka bari ya cibice ni ban sani ba wallahi idan gwamna ya cibice gwamna yanzu aka yi kuskure aka yi mistake ko aka samu type 1 error dan yana da farin jini in aka samu type 1 error ko abba gida aka rasa shi a jihar Kano aka samu type 1 error na mashin
wai aka nuna bai ci zaɓe ba ko wani abu an rasu an mutu. To ma sauraro baki dai kuma an mutu wallahi. Wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu ta musamman da muka tattauna da Ali Abubakar wato Alibos na Madina kuma gwamnan waka. Gaskiya ne. Ni dai sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim nake mana sallama wassalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya ne wa alaikum salam. Wassalam. Nagode Malam Abdul Mutafa. Dan kashe mana. Kashe mana. Masha Allah.